zuba waɗannan ka yanko wannan so wannan ciyawar kana rede ta kana yanke ta kana tafiya fa so kuma ta sake growing ga ruwa kana bata ga dabbobin ka suna shan pure water ba ruwan kwatami ba da na kududdufi da na wani rafi ruwa ne mai kyau suke sha sai daga suna budewa suna girma me amfanin digirinka in baka da kozizi aljihu me amfanin ka so think positively don't think negatively kana jira sai an baka 30,000 nawa 30,000 take dan uwa nawa zaka sa kayan jikinka ba amma daga 30 din ba har yanzu so think positively ku yi tunani sana'o'i ba na so mu tsawaita ne akwai sana'o'in da naira 10,000 ta ishi kai sana'a ma da su karka ce baka da jari wani lokaci ba jari bane business ana yi ba kuɗi ka je ka sunarki a kasuwa amma ka ma sha wahala la tarkabuna tabaqan sai ka wahala zaka zama wani abu man nala al'azima khatara bil azim duk wanda ya zama wata tsiya wallahi ya baka tarihi rayuwar sai ka ga mamakin sa duk wanda kaga an ce wane ne in zai ga ma tarihin gogormai rayuwarsa sai ka tausaya masa so dan uwa irin wannan zaman kadai ba zai yi warkar da mu ba yasa nace muku ba lecture bace kawai hira zamu amma dai akalla ka san cewa ba za ka tashi lecture ba sai ka gane akwai abin da ka dan duba gefen ka kudi ne ina da abokin da ka san sana'a sa Kano wallahi sana'a kaskanci suke amma wallahi suna da kudin da lokaci ina rancen kudi a hannunsu daya sana'arsa shine fiyo leda fiyo ta gari ita zuwa ta almajirai 80 kullun yana biyan suna zuwa suna ci ko buhu da leda fiya wata me za da leda fiya wata recycling balle je samu intervention da wannan cewa shi sanitizer and sanitization na gari yake yi kuma ya ba mutane aikin ya karɓo kuɗi a World Bank da suka dinga bayarwa ina intervention ɗin nan wancan sadaka yalla sunan wannan kuɗin wannan shi ne real business ina da aboki wanda shi kuma sana'arsa tunda harkar agriculture muke production na issue na taki a Nigeria soil scientist shi kuma tunda mun yarda da cewa organic fertilizer is better and modern and more efficient than inorganic fertilizer taki da ake wannan na zamani yana da illa yana da effect to ko America je inda garin kafircin yake za a ce maka wannan lemun da wannan gwaibar organic ne kudinsu daban sai a sai maka shi kamar $10 amma wannan mangwaro ko wannan kaza takin zamani sai a sai ma $1 kudin is difference in ka zo ka sa buhu 7 zuwa 10 na fertilizer based on fertilizer trial da muka yi ko kuma analyzing fertility status buhu 10 ya ishe ka to yanzu za ka yi amfani da inorganic fertilizer sai ka sa kusan buhu 100 don ton 10 ake sa per hectare kaga sun comparable kudin wancan da kudin wannan ba ɗaya bane amma ka san da yake samu nashi ya empowering din matasa yan wiwi kasu suna da amfani ba mutanen banza bane wato in baka sani da zaka yi amfani da abu sai amfani da kai kowa na cin abinci kowa na kashi kuma san kowa na cika kowa kuma na kyamar wannan abin ya cika neman mutane yake su kwashi ka biya su sai kamfanin sunan kamfanin ba zan gaya muku sunan kamfanin ba amma ga sunan da gidan kowa akwai waye sai kyamar wannan kalmar duk ko gwamnan garin ne yana dan tabawa shi ma lokaci ko ba dan tabawa talaka in yayi gabza maka cikin sa abubuwa shi ma zai je dan taba so za su je su kwashe maka toilet din gidanka su iya aikin waɗannan ke su kwashe ma toilet na gida ba kyama kake ji ba biyan su ba za ka yi ka biya kamfaninsa sai a je bayan gari can waje sai a je a zubar in aka zubar ba fashegin da ya sai zai taɓa wannan abin don kuɗi ne barin shi za a yi sati ɗaya bushe in ya bushe sai a zo a baza shi a sa takalmi rambut ni ma yana zuwa kamfanin ya baje ya bushe in ya bushe sai a zo a ɗauko kuma sabon buhu a dinga zuba shi a cikin buhu 50-50 kilogram 7,700 from west to the wealth wealth to wealth 7,700 kun san suwa suke sayan shi masu noman karas masu noman tumatir masu noman yalo masu noman alayyahu masu noman kabeji masu noman salat
kashi ne suka yi amfani da shi. ai ba fatawa muke ba wanda sai su malam juji su suke fatawa kun fahimce ni sai ka cewa wannan dukiya ce kuma mutane da suke siya ka san wani abu yanzu mai noman tumatir kai kana ganin shi cewa bai san me yake ba shi yanzu in tumatir ɗinsa ya nuna ba zuwa ka siya